Assalamu alaikum. Wato hukumar tsaro ta ƙasar Isra'il ta sanar da kashe shugaban Hamas, wato bangaren Al-Qassam Brigade, wato bangaren sojanta kenan. Ita Hamas wato ta kasu kashi biyu ne, akwai bangaren sojanta, akwai bangaren kuma siyasarta. Wanda yake shi wannan wato Izaldin Al-Haddad shine shugaban Hamas na bangaren sojanta, wato ita ce Al-Qassam Brigade. Wato an kashe shi ne a ranar Juma'a inda suka kai wani hari a inda suka ratsa da shi da matarsa da iyalinsa da kuma wasu makarabansa inda aka kashe shi. Wato shi Izaldin Al-Haddad ya karba ne daga hannun Muhammad Sinwar, wanda ke shi ma Muhammad Sinwar ya karba ne daga hannun yayansa wato Yaya Sinwar. Wato sun daɗe suna gwagwarmaya. Shi wato Izaldin Al-Haddad ana mai lakani da The Ghost, wato fatalwa. Isra'il ta ita tana neman sa ta kashe shi ruwa a jallo. Yana ɗaya daga cikin wanda suka haɗa plan ɗin wato darawa ƙasar Isra'il a October 7, a inda aka kai wa Isra'il attack a karan farko, inda aka wato gigita Isra'il, inda aka kashe Isra'il 1,200 a yana ɗaya daga cikinsu. To Izaldin Al-Haddad kamar da muka ce wato yana ɗaya daga cikin founding fathers na Al-Qassam Brigade, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka yi gwagwarmaya a tafiyar Hamas. Kar ku manta, ita tafiyar Hamas ta faru ne tun daga 1987, a lokacin da Ahmad Yasin ya kafa tafiyar Islamic Resistance Movement. Ita Hamas ta fara ne da abin da ake cewa Islamic Resistance a 1987, wato 1987 aka kafa Hamas, tafiyar Hamas. Bayan shi Ahmad Yasin da shi da abokinsa Dr. Abdulaziz Al-Rantasi. Dr. Abdul Al-Rantasi ya taho daga Egypt, inda suka taho da da'awar wato Muslim Brother, wato Ikhwan Muslim. Ita Hamas an asasa ta ne akan Ikhwan Muslim saboda founding fathers ɗinta su 'yan wato Muslim Brothers ne, shi Ahmad Yasin da shi Dr. Abdulaziz Al-Rantasi. So bayan an kashe shi wato Ahmad Yasin a 2004, sai shi dama shi Al-Rantasi shi ne mataimakin Ahmad Yasin. A matsayin shi mataimaki sai taking over tafiyar Hamas. Shi ma bayan wata ɗaya a 2004 din, wato an kashe Ahmad Yasin a 2004, aka sa Al-Rantasi ya taking over. Shi ma bayan wata ɗaya kacal Israel ta attack ta kashe Al-Rantasi. Al-Rantasi pediatrician ne, wato likitan wato yara ne, inda ya karatunsa a Egypt. Daga nan ne suka samu ideology ko kuma aƙidar Muslim Brothers, wato Ikhwan Muslim, wanda suka shigo da ita Palestine, wanda suka kafa tafiyar inda aka kafa Hamas kenan. So bayan bayan an kashe wato shi Al-Rantasi, akwai irin su Sheikh Salah Shahada, duk shi kuma a wannan lokaci Sheikh Salah Shahada shi ma a tafiye, shi ma kusan shine lamba 3 a wannan kungiya. Akwai Sheikh Ahmad Yasin, akwai Dr. Abdulaziz Al-Rantasi da kuma Sheikh Salah Shahada. Shi ma bayan an kashe Al-Rantasi ya yi taking over Hamas kwarya-kwarya, shi ma an kashe shi. To duk a wannan lokaci wato akwai wato Khalid Mishal, kusan shine shugaban wato Hamas na kasan waje, wanda yake base a Qatar. Sai shi ma ya taking over kwarya-kwarya kafin aka nada wato Ismail Haniyeh. Ismail Haniyeh ya taking over a inda ya rike Hamas, political wing na Hamas da dadewa, wato har a lokacin da aka zo aka kashe shi a 2024, a inda bayan an kashe Ismail Haniyeh, Yaya Sinwar, bayan an sake shi daga Israel, Yaya Sinwar ya Israel ya kusan shekara 20 yana prison din Israel. Daga baya aka yi prisoner swap, aka sake shi. Daidai lokacin kuma sai bayan an kashe Ismail Haniyeh a Iran in kuntana, sai aka sai taking over. Yaya Sinwar ya taking over, sai ya rike both bangaren siyasa da bangaren soja. Shi ma aka zo aka kashe Yaya Sinwar, ba daɗe ba aka kashe shi, inda a 2024 shi kuma dan kanansa Muhammad Sinwar sai ya taking over. Shi ma ya rike shi ya rike bangaren soja. To a daidai lokacin akwai su Khalid wato Al-Haya. Khalid Al-Haya ya daɗe yana rike da su Khalid Al-Haya da Khalid Mishal sun daɗe suna gwagwarmaya a tafiya Hamas, amma bangaren siyasarsu, inda yawancinsu suna zama a Qatar, wasu kuma suna zama a wato Istanbul, wasu kuma suna zama a Dubai. So su suke jagorantar bangaren siyasa da diplomasiyyar tafiyar Hamas.
to wannan shi har ya kawo ga wato bayan ya yi sinwar bayan sai Muhammad Sinwar kanin sai takin oba bayan an kashe Muhammad Sinwar a 2025 shi kuma Izaldin al-Haddad sai takin oba bangaren soja na wato Hamas inda aka kashe shi a ranar Juma'a da ta gabata. Don zama musan waye zai takin oba ba. So ba da bayan bangaren siyasa ko kuma general wasu shugabannin suna handling bangaren siyasa da bangaren soja. Kamar irin su Yaya Sinwar kamar da riga muku ya handle bangaren siyasar Hamas da bangaren sojan Hamas. To kamar irin su Ismail Hane da sauransu. To akwai kuma bangaren soja ita ce ake cewa Al-Qassam Brigade wanda an asasa ta a 1992 shi Muhammad Dave shi asasa wato shi kirkiro wato Al-Qassam Brigade kuma shi funded ɗinta shi ba da security structure ɗinta kuma shi ya kirkiri yake injiniya ne shi ya kirkiri wato wannan tunnel kadarko na karkashin Gaza wanda yake kilomita 5,000 wanda yake kewaye shi ya sa Hamas ta zama ta gagara saboda wannan kadarko da suke ciki a karkashin Gaza wanda ke ko an kawo attack baya shiga cikin su. It's one of the most fortified tunnel a duniya wanda shi Muhammad ya asasa ya zama the most wanted man wanda aka fi neman sa ruwa a jallo a Israel. The man, the cat with the 9 life, wato yana da rai guda 9. An neme shi an daɗe shi ya kafa tafiyar Al-Qassam Brigade shi ya fito da architecture na underground tunnel na ƙasar Gaza shi ya fito da ƙera bomb a rika harbawa wato Israel shi ya fito da ƙera rocket a rika harbawa Israel. Muhammad Dave da cat with the 9 life wanda ake cewa ana mashi da shadow man saboda yakan shi ba a ganinsa. So shi ya kafa shi wannan Al-Qassam Brigade din wanda yake bayan bayan an kashe shi a 2024 shi ba a lokacin da shi kuma wato su Muhammad Sinwar suka take over shi ya kawo wannan tafiya din na Al-Qassam Brigade shi Muhammad Dave. Akwai mataimakinsa Marwan Isa shine mataimakinsa duk a lokaci da aka kashe su da Muhammad Dave da Marwan Isa da a lokaci da aka kashe su. Wato wannan tafiya da haka ta zo har aka zo kansu Muhammad Sinwar daga Muhammad Sinwar shine shi Izaldin al-Haddad ya taking over. Wato an dade ana gwagwarmaya kar ku manta ita Hamas an kafa ta ne a 1987 a daidai lokacin da aka yi intifada ta farko. Akwai abin da ake cewa intifada ta farko wato uprising wato bore na Laraba saboda mulkin zalunci da kasar Isra'il take wa Palestine shine aka kirkiro na intifada daidai lokacin da aka kirkira Hamas aka yi intifada ta farko. Jagororin intifada ta farko sune su Marwan Barghouti har yanzu yana prison ya shafa kusan shekara 20 da wani abu yana prison da aka kama shi ma ya zama one of the most wanted. Wato shine kadai wanda ake tunanin ya fito zai hada kan Palestina wanda Israel har yanzu ba su sako shi ba wanda yake zai hada kan Hamas zai hada kan Fatah shi dan Fatah ne shi dan bangaren wato Mahmud Abbas ne wanda ke shine shugaban Palestina ƙwarya na ƙasar Palestina yanzu wanda ya taking over daga wato Yasser Arafat din kuntuna. To shi Marwan Barghouti su suka fito da tafiyar intifada ta farko wato uprising daidai kuma lokacin da an kafa Islamic movement resistance wanda su Ahmad Yassin suka kafa dan su challenge din Fatah. So daidai lokacin kuma an samu rahoton din cewa Israel ta so ta amfani da Hamas wajen ruguza Fatah a wannan lokaci daga baya kuma wato Hamas ta zo tafi karfin Israel din wanda ke amma ainihi da Israel ta mawa dan su ruguza Fatah. To akwai intifada ta farko da aka yi akwai kuma intifada ta biyu da aka yi a 2000 lokacin da aka yi za a yi wato Oslo Accord lokacin da za a samu yarjejeniya tsakanin Israel wato da kasar wato Palestine wanda shine Oslo Accord wanda intifada ta biyu ta ruguza ta. Akwai Nakba ita kuma Nakba lokacin an yi ta ne a lokacin da aka kafa kasar Israel a 1948 inda wato aka yi kasashen Laraba suka hada kai suka yaki Israel da wanda suka kafa ta. Kasashen Laraba sun yaki kala ɗaiɗaiɗai har guda 5 saboda kasar Palestine wanda ke Saudi Arabia tana ciki, Egypt na ciki, Iraki na ciki, Lebanon na ciki, Syria na ciki da sauransu. To shine ake cewa Nakba wato bala'i da ya ifka wa Palestina shine Nakba. Intifada uprising bore intifada ta biyu
akwai kuma sumut shi kuma wato jajircewa ta inda za ku ci gaba da gwagwarmayan kwato yancin wato ƙasar ku, wanda ke dukkan su sun yi wannan gwagwarmaya an daɗe ana wannan gwagwarmaya to kuma har yanzu ana